Kasongo ye Mombari nanga Kasongo mwana kara Allah ne yana dubu ka ta hada mun ga gane ta ta kai assalamu alaikum mallan da Allah tun Kasongo ye na ji an ce min Mombari nanga ka dauka ina ganin ka naira dubu ce ta haɗi cikin aljihu yanzu kuma da biyo na wuce wallahi baka isa ka ci ta ba ya isa ma ci ta wallahi baka isa ka ci naira dubu ba shi naira dubu mallan ta kun sani ko mun san ka mun sani ce su ba za ku waye an rubuta ga gushin ban ka gani ba wallahi kai me kace kai naira dubu ce ta haɗi ka gane ta ka ɗauka ka ba shi bi tai gaskiya ma har da kali ma wallahi ni da kwa gura uba wallahi la ilaha illallah ma eh iskanci na nahi iskanci ka waya ku haɗa lahi ko iskanci mallami mun kai ma ni a uban criminal don haka duk abin da aka gare ku man sai kuma shi wallahi in ba haka ba ko duk wanda adda kashi cikin ku ina kalle na kashi daga dik Allah sai ka wallahi ya dakata ya kai ya ba ta kai mu haka nan ba kai ana magana sirri wallahi ko iskanci kace da wasu Allah kariya kace mi kai wallahi da kai da hora sai da Allah ya su na bata mu huska Rono. Chai